sosai abu me kyau ne ka samu ba mu muna ba fita fita ce mana duk wanda ya sami mata ya samu abu me kyau zai sami ta goma shi a gaban Allah duk wanda ya sami mata menene ya samu yanwa na fita fita ce mana duk wanda ya samu mata ya samu abu me kyau zai sami ta goma shi a gaban Allah duk wanda ya sami mata menene ya samu yanwa na fita fita ce mana duk wanda ya samu
kaban Allah garun gumi matan kaya karke ta sosai abu mai kyau ne ka samu ba mu muna ba idan ka ce mana duk wanda ya samu mata ya samu abu mai kyau sai sani ta bo mashi kaban Allah domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV for YouTube Creative Record TV.